Labaran ƙarya abubuwa ne da ke yaɗuwa matuƙa a kafafen sada zumunta. To sai dai idan aka ce wanda ya yaɗa wannan labarin ƙarya ko kuma ya faɗi abin da yake ba gaskiya ba, babban mutum ne mashahuri, malami ko kuma wanda mutane ke mutuntawa. Me zai faru? Hakan na iya janyo wasu matsaloli da dama. A baya-bayan nan an ga yadda 'yan ƙasar Ghana ko a ce wasu 'yan ƙasar Ghana suka yi zanga-zanga dangane da 'yan Najeriya, a inda suke kiraye-kirayen a mai da 'yan Najeriya ƙasarsu. To amma hukumomin Ghana sun amince da cewar a dawo da 'yan Najeriya? Kawai sai wani shafin TikTok ya wallafa bidiyon wani malami inda yake magana akan mumbari ko mu ce a huɗuba, yana cewa hukumomin ƙasar Ghana sun amince a dawo da 'yan Najeriya ƙasarsu. Ghana nan har an zauna an yanke hukuncin kawai ba su da mafita illa dawo da 'yan Najeriya, don in suka bari wannan ya ci gaba da wanzuwa za mu mamaye musu ƙasarsu. To amma hukumomin Ghana sun amince kuwa? Binciken alƙalanci ya gano cewa shugaban ƙasar Ghana John Mahama yayin da ya gana da tawagar gwamnatin Najeriya a birnin Accra, wato babban birnin ƙasar, ya tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar Ghana ba ta da wani tunanin ganin cewar ta dawo da 'yan Najeriya ƙasarsu. Haka zalika, shi ma ministan harkokin wajen ƙasar ta Ghana ya ce babu wannan batu. Wato dai waɗannan maganganu da wannan mutumi ya yi da cewa ƙasar Ghana ta amince da dawo da 'yan Najeriya ba gaskiya ba ne. Haka zalika a cikin wannan bidiyo ya ƙara da cewa ƙasar Kamaru tuni ta ba da umarnin a farauci 'yan Najeriya, wato a kama duk wani ɗan Najeriya da aka gan shi. Yau nan Kamaru tun kimanin kusan shekara guda ma aka sanar da kaman 'yan Najeriya ana dawo da su ƙasarsu. Kamaru ɗan Najeriya zai tsallaka ya shiga ana farautarsa yadda ake farautar dabba a daji. Kafar tantance labarai ta alƙalanci ta ƙara bincikawa inda babu wata kafar yada labarai da ta rawaito wannan labari duk da girmansa, domin kuwa a ce ƙasa ta ba da umarnin farautar 'yan wata ƙasa, ai ya zama babban labari, domin kuwa dole ya shiga tsakanin ƙasa da ƙasa, wato batu ne na diflomasiyya. Haka zalika da alƙalanci ta duba shafin ofishin jakadancin Najeriya a Duwala, ya nuna cewa akwai 'yan Najeriya da ke zaune a Kamaru sama da miliyan 7. To dukansu za a farauto kenan? Binciken na alƙalanci ya ƙara tuntuɓar wani ɗan jarida a ƙasar ta Kamaru, inda ya musanta cewa babu irin wannan umarni da gwamnatin ƙasar ta Kamaru ta bayar na cewa a farauci ko kuma a kama duk wani ɗan Najeriya da aka gani. Wannan yasa alƙalanci ta tabbatar da cewa wannan ikirari ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.